Wannan shi ne yanda za ka gane idan wani yana amfani da NIN number ɗinka wato NIN ɗinka ba tare da izininka ba kuma ba tare da ka sani ba. Sai wataƙila sai ya je ya aikata laifi a zo a kama ka ram ka ji an ce ai kai ne ka je ka aikata laifi kaza kaza, kuma daga baya kai ta musu kai ba kai ka aikata wannan laifin ba, to za ta iya yiwuwa wani ya saci NIN number ɗinka yana amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, kuma daga baya kai za a zo a kama a kai ka prison babu gaira babu dalili. To a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yanda za ka yi bincike ka gane shin kai kaɗai kake amfani da NIN number ɗinka ne ko kuma wani a gefe can yana amfani da NIN number ɗinka amma kai baka sani ba. Ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Abin da zai faru shi ne ka shigo cikin dialer na wayanka kamar haka, sai ka zo ka danna wannan code ɗin kamar haka *996 sai ka sa hash, sai ka danna akan layin da kai NIN number ɗinka, sai ka danna shi a kai. Da zarar ka danna shi ka ɗan jira shi na ɗan lokaci kaɗan zai buɗe maka wannan gurin kamar haka. Sai ka zo nan gurin sai ka zaɓi number 4 shi ne view NIN status, sai kai clicking a kai. Sai ka zo nan gurin sai ya ce maka check your NIN status, view numbers linked to NIN, number 2 kenan sai kai clicking akan number 2 sai kai submitting. To a nan gurin shi kenan sun ce maka your request has been sent, please check SMS for details, thank you for choosing MTN ko. To sai ka bari sai ka fito yanzu. Za su tura maka saƙo ta text message da yake nuna cewa ga waɗanda suka yi amfani da NIN number ɗinka. To daga nan gun za ka yi deciding sai ka je ka duba duk wata number waya da ka san cewa ba kai ka sa number waya a cikin wannan layin ba, za su tura maka idan guda 2 ne ko guda 3 ne, za su tura maka da su kai tsaye ta cikin layinka a matsayin text message cewa ga lambobi nan da suke kan NIN number ɗinka. Kun gane? To daga nan sai ka je ka duba ka gani guda 1 ce ko guda 2 ne, idan guda 1 ce ko guda 2 ne sai ka duba to duk naka ne lambobinka ne ko ba naka ba ne. Daga nan kawai idan ka ga wacce ba taka ba sai ka ɗauki number wayar sai ka tafi direct ofishin MTN na kusa da kai ko Airtel ne ko Glo ne, sai ka je kan wannan layin dai wannan kamfanin za ka je kai tsaye sai ka musu reporting to ga wani layi nan an yi linking ɗin shi da NIN number ɗina kuma ba nawa ba ne. Kai idan ka so ma za ka iya ma zuwa kai swapping ɗin layin a matsayin naka in ka so, tunda har yana amfani da layinka ba tare da ka sani ba, amma fa ban ce ku yi ba yauwa. Kawai dai kun gane ai. Okay, to shi ne abin da za ka yi kai tsaye ga irin saƙon nan za su tura maka. Kun gan shi nan saƙon ga shi nan sun turo mana? Wannan shi ne saƙon da suka turo mana kai tsaye. Idan ka shiga cikin saƙon za ka ga cewa ga shi nan sun turo maka da sun nuna min ina da lambobi guda 3 a kan wannan layin. Ga ta farko nan, ga ta biyu nan, ga ta 3 nan. To sai in duba in ga waɗannan lambobina ne gaba ɗaya ko kuma akwai wacce ba tawa ba. Ni for now duka lambobina ne waɗannan guda 3. Duka lambobina nake amfani da su a kan layina, don haka nawa ne ba ni da matsala, ba wanda yake bibiya ta kenan. Idan kai kuma za ka ga lambobi guda 3 ko guda 4 kuma ka san wasu ba naka ba ne ko kuma ka daina amfani da layin, to za ka iya zuwa sai ka ɗauki wannan number ka rubuta ta sai ka je ka faɗa wa MTN cewa ga shi za su cire maka wannan layin cikin kwana 7. Ga nan suke faɗa maka cewa ka je duk kowane shop da yake kusa da kai cikin kwana 7 ka yi reporting any number is not yours. Kawai sai ka yi reporting ɗin su shikenan za su cire maka wannan layin kai tsaye daga cikin waɗannan jerin lambobin da ake amfani da su a NIN number ɗinka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna alamar liking kai sharing na wannan bidiyon.